alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku lale marhabin da zuwa shafinmu na Mujarrabatul Asrar TV domin samun karatunmu na ramli da asararu kala-kala daban-daban. So ku mana subscribe da like. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau karatunmu zai tashi akan mataki na 10 ne a bangaren bazdahu. A nan ne za mu cire maka wato jikin mutum a taurari. Dama ai tauraro mutum ne gaba daya, saboda ai digon narin nan kan mutum ne, digon hawa'in nan kirjin mutum ne, digon ma'in nan wato cikin mutum ne shine saduwa, shi kuma digon turabin nan kafafuwan mutum ne shine inda mutum zai taka zuwa ga samu ko rashi. Kun ga kenan taurarin namli kansu Muhammadu suke rubutawa kenan. Gashi kamar da muka rubuta Muhammadu, wato mimun din nan jama'a kenan, nari ne, sannan ha'un din nan kirji ne shine hawa'i, sannan mimun din nan na biyu shi kuma ciki ne shine ma'i saduwa kenan, sannan dalun shi kuma kafafu